Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, sunana Sunan Ahmad keke, ina ɗaukacin ɗaliban wannan makaranta ta Keke Online fata alkhairi. A ci gaba da video editing, a ci gaba da hoto editing ɗinmu, ko in ce photo editing. Wannan bidiyon shine na ƙarshe, zan nuna muku yadda aka iya haɗa irin wannan abun a cikin Photoshop, sannan kuma da dukkan waɗansu bayanai da ya kamata a ce mutum ya tsaya ya nutsu. A dukkan wani abu da na yi, na muku bayani a yanda aka iya photo editing ko kuma logo editing a cikin wayar Android. Na faɗa muku duka abin da aka yi, sai ka tsaya ka nutsu ka san me za ka yi. Mafi yawanci ma ka iya buɗe Photoshop ɗin sannan ka rasa ma me za ka iya editing ɗin, sai ka tsaya ka nutsu. Hatta hoton ma sai ka tsaya ka nutsu. So da farko kamar da kuke gani, wannan asali shine hoton da na haɗa, wannan kuma datar hoton ce. Da farko abin da na yi a wannan ne amfani da shi shine background. Za ga background a nan fari. To yanzu misali in kana so ka creating ɗin background fari normal ko kuma wata kalar daban, za ka zo wajen file ɗin nan. A nan za ga file, sai ka nemo file ɗin. Kana nemo file za ga new. Bayan ka ga new sai ka taɓa. Kana taɓa new ɗin zai buɗe ma nan. Wannan wani abu haka. Bayan ya buɗe ma kawai sai ka taɓa OK a nan. A nan za ka taɓa OK. To kana taɓa OK shine directly zai fito ma da kalar fari. Don kuma kana so ka canja background ɗin kala, a nan za ga wani abu nan, za ga background color da sauransu ko transparent. To idan background color ne sai ka taɓa background color a nan. Sannan kuma a nan dai za ka zo ka canza masa kalar da yake so ka canza masa a nan. Shine background ɗin zai canza kala. Sannan misali asali idan kana so normal background ko kuma hoto kake so ka maida amfani da shi ya zama fari. Misali kamar wannan hoton nawa. Wannan ɗin nan. Kamar wannan hoton nawa, idan kana so gaba ɗaya ya zama fari, abin da kai kawai za ka zo sai kai control U nan kenan, control U. Kana taɓa za ga wata alama ta fito. Bayan ta fito kawai sai ka zo wannan sai kai nan da shi, shine zai zama fari background nan, ko kuma baƙi. Kamar da kuke gani ya zama baƙi, in kuma haka ne za ga yayi fari. Bayan nan kawai sai ka danna OK. Dukkan wani background za ka iya mai da shi fari. Wannan abin da ya sa ya tsaya saboda ai mun yi editing ɗin ita a wancan bidiyon. To a nan in kana so ka ɓatar da wani abu ma haka ya fito min nan, to sai ka zo nan za ka gan shi a nan. To sai ka zo za ga wata alamar ido, sai ka taɓa alamar idon a nan. Kana taɓa zai ɓace, zai san guri. Haka kamar da kuke gani ya ɓace, amma kuma yana nan ai. In kana so ka amfani da shi za ka iya taɓa, in ka dawo da shi nan, ka gani? Amma kuma haka in ka yi saving ɗinsa baya nan, kwata-kwata ba za a gan shi ba. To haka ne za ka nemi background fari ko kuma baƙi ko wata kala daban-daban. To misali shine ne amfani da shi a nan. Wannan fari, kamar yadda kuke gani, za ka gan shi fari, kun gani? To a nan wani zai ce ai na ce fari, sannan kuma ya ga wani abu girin a baya. Girin ɗin shine wani zane da na yi a nan. Kun ga wani zane nan? Kun gan shi nan? Kun ga wani zane na girin na wannan kalar? Na faɗa muku komai dabara ake. Wani zai ta tunani ya ake zanen. Ai sai da na yi background ɗin girin ɗin, na mai da shi girin, sai na zo na yi fari. Da na zo na yi fari shine na zo na seta shi ya setu haka. Na zo na seta shi ya zama na kamar jan layi. Kun gani? Duk inda na seta shi haka, sai zama na kamar jan layi. Yana so a hankali na seta shi, kun gani? Sai zama na kamar na ja layi a wajen. To dukkan wani abu da yake so, hatta wannan abin da na yi, shi ma abin da na yi kenan. Sai zama na kamar na ja layi, shi ma wannan abin da na yi background biyu ne, sai zama na kamar na ja layi. Dukkan wani abu da yake gani na editing na duniya da gani, sai a ake ana tunani. Wani lokacin a editing ɗin za ka tsaya ka haura awa 2, 3 kana editing ɗinsa. Kamar yadda na faɗa muku, da farko yanzu misali kun ga yadda na yi kalar rubutu na. Farko wancan bidiyon farko na nuna muku yadda ake editing na rubutu, ko ka sa rubutu kamar yadda kuke gani. Kun gan shi nan? To wani zai iya cewa ya ga kala-kala. Da farko sai da na yi amfani da keke, sai na zo na yi amfani da tak, sai na zo na yi amfani da tube. Keken daban na yi, tak ɗin daban na yi, tube ɗin daban na yi. Da na yi su daban-daban sai na zo sai na jona su, yana sassaita su ya suka tsaya a yanda suke. Bayan da suka tsaya a yanda suke, sai ka zo idan kana so ka haɗe kai group ɗin abu, misali wannan keke tak tube ɗin yana haɗe su, to za ka amfani da nan. Sai ka zo nan. Bayan ka zo nan za ka amfani la'akari da tsakiyar nan. Kaga in ka taɓa alamar hoton nan ɓacewa zai, amma ɗan tsakiyar nan shine kana taɓa za ka sa masa hoton kaca. Kamar yadda kuke gani a nan za ga wata kaca a nan, a wajen keke ɗin. Kamar yadda kuke gani ga alamar kaca ɗin. Kun gan su? Kaga keke daban, tube daban, amma yana sa alamar kaca ɗin. Yanzu ina cire wannan kaca ɗin, ina taɓa wajen nan, za ga na fitar da shi.
keke ɗin nan, kun gan shi? Kun gan shi yana motsi shi kaɗai, amma da yake na taɓa wannan alamar kaca ɗin sai na haɗe shi. To idan kana so kai grouping ɗin abu kowanne kala daban-daban za ka yi, sai ka zo ka taɓa nan, kana taɓa zai zama na alamar kaca. To yanzu misali dukkan kun ga wannan abun, kuma wannan abun da ku gan shi shine wannan background ɗin fa da na fara yi muku bayani. Kun gan shi nan ƙato ne, na rage masa girma, ya na zo na ɗan maƙala shi anan, sai ya zama da yake background ɗin fari ne, sai ya zama da ka san hoton shi kaɗai na sa. A wannan hoton da za ku gan shi anan kenan. To yanzu misali wani zai ce to ya aka yi ne wannan round ɗin ko kuma ne wannan? Shi wannan asali kawai background ɗin na rage masa girma. Ai ga shi nan. Kun gan shi? Background ne na rage masa girma. Sai na zo na yi kala daban-daban. Sai na zo na canza masa kala a nan ƙasa. Bayan nan kuma shi wannan abin da ake wajen zana shi, shine za ka zo misali. Idan kana so ka zana shi da nan za ka yi amfani. Wannan abin na farko ɗin nan. Wannan na farko ɗin nan sai ka taɓa. Ko kuma ka yi right click. Kana taɓa right click za ka anan sun ƙara fitowa. Sun fito, ni da wannan ne amfani. To sai ka nemo da wanda kake so ka amfani. Misali da wannan ne amfani. Bayan ka nemo sai ka zo kan background ɗin, sai ka yi double click ko kuma left click. Kana jan sai ka ja shi girman da kake so ya ja. Kamar yadda kuke yana za ka yana ja. Bayan nan sai ka saki. Bayan ka saki abin da aka yi shine, bayan yayi haka abin da aka yi shine za ka yi right click, sai ka danna right click. Bayan ka danna right click za ga layer via copy ɗin nan. To sai ka zo layer via copy ɗin nan. Abin da yasa anan ina ta yi bai yi ba, saboda ai asali ban ɗora rubutun na ko kuma duk editing ɗin da nake akan wannan abin nake editing. To sai ka zo ka fara taɓa wannan kenan. Haka ne, ai sai ka zo ka danna duk abin da kake so ka taɓa, sai ka taɓa wannan abin. Kamar yadda na muku bayani, sannan sai ka zo ka taɓa wannan. Bayan ka taɓa directly za ga ainihin gashi nan ya hau. To anan za ka iya editing ɗin, sai kai abin da muka yi. Sai kai right click ɗin. Kamar yadda kuke gani ina danna layer via copy ɗin nan, ya tsaya a haka amma kuma yana nan. Idan kana so ka tabbata yana nan sai ka taɓa wannan. Duk abin da kake so ka taɓa anan sai ka taɓa wannan abin haka. Bayan ka taɓa directly za ga ya fito. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya fito. Kun gan shi nan? Kun gan shi? To wannan hanya ce da za ka tsaya a nutse, ka tsaya ka yi editing. Bayan misali ya fito ya nuno ma haka, to sai ai kana so ka mai da shi fari. Farko na nuna muku yadda ake mai da shi fari. Sai ka danna control U. Bayan ka danna control U sai ka yi left shi idan baki ne, kuma fari ne kai haka da shi. To misali bari in fara muku da shi a baki, saboda background ɗin gaba ɗaya fari ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan na zana shi. To bayan ka zana shi kuma kana so ka sa hoto a ciki. Abin da aka yi shine sai ka zo sai ka nemo hoton. Misali wannan hoton, duk da na ɓatar da shi amma bari in dawo da shi. Na dawo da shi. To misali bayan na dawo da shi ina son in ɗora shi a nan. Farko dama na nuna muku yadda aka iya transfer daga hoto zuwa background. To kawai sai ka janyo shi zuwa nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya hau. To abin da aka yi directly kawai sai ka danna control G. Ina danna control G za ku ga ya shige. Iya wannan kawai ya shiga, amma fuskata ta fito. Amma kuma duka na ban fito ba. To idan ba ku manta ba na nuna muku yadda idan yayi ma zoom in baka sanya za ka yi ba, sai ka mai da shi ka rage masa girma ko ka ƙaro masa girma. To abin da kai ka control plus ko control minus. To anan za mu yi amfani da control minus. Kun gani? To kun ga girman hoton baki ɗaya. To sai ka zo sai ka janyo shi haka. Sai ka janyo shi, sai ka saita shi iya inda qararrawan yake da wannan abun. Haka. Bayan nan sai ka danna enter. Bayan ka danna enter sai ka ƙara zoom ɗin shi, shine control wannan. Control plus kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan na ɗora shi. Iya wannan ramin zai shiga. Kun gan shi nan iya ramin yake. Kun gan shi nan? Shine the same abin da na yi a nan. The same gashi nan ya shiga. Yadda ake haɗa logo da waye sai haka ne. To misali bayan ka yi haka kuma kana so ka grouping ɗin su rinka yawo tare da background ɗin farin baƙin da kai da kuma wannan shape ɗin baƙin da kai da kuma wannan hoton. To ko sai ka zo ka yi wannan grouping ɗin da na ce a nan. Da ka taɓa zai shiga kaca. To a nan sai ka taɓa. Kana taɓa shi kenan ka yi grouping ɗinsu. Kamar yadda kuke gani. Kun gani? Na yi grouping ɗinsu a nan. To haka ne za ka tsaya a hankali ka editing ɗin yadda ka so ka editing, kamar yadda kuke gani. Wannan kuma wajen background ɗin kalan nan da kanka za ka tsaya ka mai da shi kala baƙi ko fari, sannan kuma ku shiga YouTube, ku shiga waɗansu website ɗin ku ƙara kanku ƙaimi. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar amfani.
to anan zaka tsaya kai editing din kamar da kuke gani. To saboda haka ta gani zaka iya haɗa logo, sannan ka haɗa poster, ka haɗa editing kowane kala da kake so ka haɗa. Waɗannan su ne mafi wahala wanda ake wajen editing, irin wannan wajen round ɗin da kuma sawa da kuma kala background da kuma amma zan nuna muku irin editing ɗin da na ɗan yi. Misali haka akwai wani anan, na tabbata akwai wani. Misali bari mu ga. Kun ga wani? Kun ga wani? Bayan nan bari mu ga, na tabbata akwai wani shi ma again. Bari mu ga. Ba wannan ba. Akwai waɗansu kala daban-daban za ku gansu. Kun ga wannan duniya wa bai ce bai kyau ba. Maganar gaskiya kenan. To hankali za ka tsaya ka editing ɗin a Photoshop. Sannan misali idan kana so kai saving, na manta ban muku bayanin saving ba. Asali sai ka zo ka taɓa abin da kake so kai saving. Misali wannan ne muka yi editing ɗinsa. Bayan nan sai ka taɓa Control S. Kana danna Control S zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma sai ka nemo folder da kake so kai saving ɗinsa. Bayan nan anan sai ka rubuta sunan hoton da kake rubuta sunan hoton. Bayan nan anan sai ka taɓa wajen Photoshop ɗin nan sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka nemo JPEG a nan. Za ga wani rubutu JPEG. Za ga JPEG, JPG, JPEG, JPE. Sai ka zo sai ka taɓa wajen. Shi ne zai zama na a normal hoton wanda ake amfani da shi a waya da kuma normal da aka iya tuttura ka sa a WhatsApp da sauransu. Bayan nan kawai sai ka taɓa save ɗin nan. Amma nan sai ka nemo folder da aka sa in case ka neme shi ka rasa. Sai ka danna save ɗin nan. Idan kuma kana so ka amfani da irin wannan, kaga ai farko na yi save ɗin, na zo da hoto guda biyu. Wannan kenan. Wannan kenan, kaga wannan data hoton ce, sannan kuma wannan asalin hoton ne. Kana ta tunanin misali bayan ka editing din wani zai iya cewa ya kamata a editing din wani, kaga idan misali kai save din shi haka dole ka zo ka ƙara shan wahala wannan. To in kana so kai save din sa sai ka danna Control S din again. Misali ina editing din da muka yi ne. Misali Control S. Bayan ka danna Control S kawai sai ka danna Enter ko kuma ka danna Save a wannan Photoshop PSD PPD din nan. Kana danna shi kawai zai zama na akan data. Zaka iya zuwa ko da yaushe ka editing ɗinsa kowane kala. Sannan kuma misali bayan ka yi amfani da normal, ka yi amfani da photo kawai bayan ka yi Control S din, haka ka danna Save din nan. To ka dawo kuma ka ci gaba da editing din shi kamar wannan. Na ci gaba da editing din shi yanzu misali ya shi a data na sa shi a Photoshop. To idan na danna Control S fa, sai dai kawai ba zai min save ba kamar da kuke gani. Kun gani kamar da bai yi min ba. To abin da zaka yi shine zaka danna Control Alt S. In dai kai wannan na saving ka je ka dawo, to zaka je Control Alt S. Kana taba shine zai baka dama ka saving din wannan. Wancan idan na farko ne Control S zaka yi saving. Idan na biyu ne kuma Control Alt S shine zai save. To haka ne zaka iya editing din komai kowane kalar hoto a cikin Photoshop. Saboda haka ku biya mu a sauran darussan mu na gaba.